kaga ga babban mutum wanda yake ya kai matsayin a ce professor ne ko doctor ne ko a ce ya zama medical ko a ce ya zama engineer ko a ce ya zama pharmacist amma in ya bude baki zai magana dangane da addini sai ka ji bai san komai ba in har akwai kalmar da zai fadi sai ya ce ai shi musulmi ne kai musulmi bata baka damar ka zama mai ilimi ba don ka ko baka koya ba saboda hadisi yana cewa innamal ilmu bitallum ilimi sai an koya to baka koya ba ashe ko da kai musulmi ne wannan bai baka damar kai magana ba gashi nan zaka je ka same su turub a Abuja da an zo magana addini sai ka ji ya saka baki sai ya ce a ai baka da damar kai magana anan ana magana waɗanda suka sai ya ce a to ai ni ma musulmi ne a yanzu dan kai ka karanta geography wannan ya baka damar ana magana akan medicine sai kai magana saboda kawai kai ma dan boko ne ma'ana duk dan boko ne likita ma'ana duk dan boko ne economics duk dan boko ne lawyer haka ga galibi ba san wannan ba sai ya dauka to ai kasantuwar shi musulmi ta bashi damar yayi magana a cikin addinin musulunci sai ya ce ai shi ma musulmi ne a ko kai ma musulmi ne baka da yancin da zaka haka suka zo mana fa watan da ya wuce wai za su yi mana wayo a nan wurin mun yi magana akan allurar rigakafi wai su ma musulmi ne muka ce a hold it ba magana karatu ma ake na addini ba yanzu ana maganar boko ne a maganar boko aka tsaya in aka shigo magana addini kan kai ba za ka tsallako gate ba yanzu ana maganar abokon ne wannan yana daga wayan da suke muku ya ku ustazai sai ka hadu da dan boko yana so ya cika da barazana sai ya ce to ai ka gani ma musulmi ne ina musulmi ya zan cutar da musulmi a kai musulmi ne amma jahilin musulmi dan haka fahimtarka da wayewar kanka game da addini tana da limitin da baka da ilimin addini duk wanda ba shi da ilimin addini jama'a duk ilimin shi a cikin karatun boko za iya bullowa ta bangaren addini da ya jahilta a cuci addinin ta bangaren shi saboda haka ustazai ku rinka natsuwa kanku yana wayewa kar a cika da kalimatu haqqin urida bihal batil maganar da yake fadi gaskiya ce shi musulmi ne amma dan shi musulmi ne yana da yanci yazo ana magana akan ilimin addini ya sa baki a'a dan shi dan boko ne wanda ya karanta English language yana da yanci ana magana akan constitution a tsakanin constitutional lawyers sai ya shiga cikin su yayi jayayya da su ya sa baki wannan ba jurisdiction din shi bane saboda haka ku kiyaye wannan addini wallahi in dai ana son ayi mishi kyakkyawan adalci wallahi ko an yi imani kuma sai an je an koye shi